Allah mai iko. Allah. Ya rantse da Allah. Kai Allah da ya tashi halitta. Dai rake. Dai rake kuma ba tsakuwa ba komai gashi yanzu sha miki hankalin mu kwance. Zuwa na kawai nan. Abun ya wuri. Yanzu aikin wa za mu ƙara yi ne. Ba dai ma za mu ƙara. An zo gurin. Ani matsala na da kai. Ba wai mun je bare mun ba, in mun je bare mun in muka dan yi kafkaf sai ka je gindin bishi sai ka zauna da wurwuri. Kai jin magana da zaka kai ba da farfa a maganar ka. Kai ba za ka dan yi farfa ba. Allah ka daina irin wannan. Amma dai ka san dai gaskiya da a wade ta ko? To shi kenan ba zan faɗi gaskiya ba, amma fa kai ma ka san gaskiyar nan fa. Ai ta gaskiya ba da farfa kenan. Da gaskiya. Ba da farfa a maganar ka wannan bai kamata ba. Na yi shiru. Ya magana aikin malam lawan kuma ba. Ya labarin aikin mu ne na wancan bare mana. Aikin malam lawan din nan dai da na yi tunanin ya ba da rajin kuɗi saura ne ya rage. Amma dai ya ce mana gobe ko jibi a nan ne za a karasa aiki. Ka sai ya bai. Yanzu ka ga dai an ce za a karasa wancan aiki na bare na da muka fita. Yanzu ya labari me ya faru? Sai ba. Yanzu kudin da aka baku ba shi ne sanu aka baku ba. Kai kana nan kana yawo. Ni na ga ma wannan bai zaka ci harka da shi ba kuma zaka rinka sanin da kai. Ya bani kuɗi. Ya ba da wani abu mana. Ko ya baka mun ba. Wai ba ni bane shugaba ai. Ka san yana can gurin wannan dan uwan ɗaya shi ne ya rike kuɗin. Ya gajiya? Kalau ya hei na ne? Allah mama ne ta aiki. Ai na ga gaba ɗaya kin wani wannan ne ke sa. Daman ɗazu nake ta tunanin na gama wayansu ɗan ayyuka na zan je in same ki wato ainihin da daddare. Daga kuma yau ba na ɗauke ta a matsayin yawa ne kuma. Ai zancen yayan nan ki ajiye shi a gefe. Ki kira ni da ruwa na ya fi mun kwanciyar hankali. Ya ka dame ni ba. To kuma bayan kin riga da kin san komai kuma wanda zancen wannan ne. Ruwa ni ka dame ni ka gane dan Allah na fasa ma ruwa. Ah, da kuma muna cikin magana kika zuwa kika da bi. Aula, je tunda ta yi nan, ni bari in yi nan, sai in je samu sauran. Ke ja, me ya faru kika shigo gida kina kuka? Ba wannan abokin na ga bane. Waye ruwan har yanzu? Har yanzu bai daina binki ba? Shi ne biyo ki har gida? Ina ce ka faɗa min kuma ba ka faɗa min. Yanzu duk abin da baba ya faɗa mishi wannan yaron bai bari ba? To shi kenan. Kana ja. Na aiko ki sai kina shashan ne. Da ke da shi din nake so ina same sai na bata muku. Maza ki je mun aika na ki tafi. Bara in raka ta. Mu je raka ki. Mu je raka ki a gidan sana. Mu je wajen aiki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ai wannan ma ya ga su da ma. Ɗauko masa ruwa ko? Ɗauko masa ruwa ki kama babanki.
A bismillah ruwa ba zan sha ruwa ba. Abinci? A ba sai kin kawo abinci ba. Na bar dan guzuri na nan. Yayin ki ne ko za ki da ko abinci ne ba za ki kan ba. Na bar dan guzuri na. Wa. Ya me samu ne? Ah, doya mana. Kasuwar ka zai ci kasuwar kauye bai so ya doya ba kan. Wallahi wallahi. Yawwa. Kaga doya ne. Kai ne baka san nasa ya ba bismillah. Bismillah baba. Bismillah. Ai ni ma ba zan. Mama? Ba za a bar ni a baya ba. Doya kai. Gyara ba kai ba ne gyara ma wannan lamari kenan duniyar na da. Assalamu alaikum. Saliya. Gyara ba gida. Aikin nan fa. Wannan da kike kawo su? Wallahi na ga maka. Abun haushi ma wai hede wai ni in ban yi ba kan ne ba za su. Gaskiya kai kokari. Dole ai ba? Mu yara da yan iska. Yawa kana ji ko? Na zo ta magana da kai. Okay. Yawa. Akan wannan yaro abokin mu ruwa. Ruwa nawa. Gaskiya ruwa abin da yake baya kyauta. To wallahi wannan yarinya kanwata ta shigo gida jiya tana kuka. Yau ma ta shigo tana kuka. Ta zo ta same ni ta ce wallahi wannan abokin namu ruwa ya dame ta. Duk inda ya je ya tsere ta, duk inda ya je ya tsere ta. Gaskiya wannan lamarin ba mutunci wallahi tallahi. Kuma yarinyar nan an gaya masa ba za a bashi ba. An gaya masa ba za a bashi yarinyar nan ba. Duk inda ya je ya tsere yarinyar nan yanzu ban tabbata ma fa tana ganin sa kawai dawowa take. Gaskiya kai kadai zaka iya gaya masa. Yawwa saboda ni ba zan iya zuwa an same shi in gaya masa. Baban ya ce ba za a bashi yarinyar nan ba. Amma ya dame ta. Kai kadai ya kamata ka gaya masa ba shi da aminin da ya wuce ka sai. Tsakani da Allah. Ruwa kuma da irin wannan abin ai zai yi ba tsakani da Allah. Kar ai wani irin zama ma na zama malam Audu da manu mai yarma. Abin ba zai kyau ba wallahi. Ba komai ni dai zan yi kokari dan mai magana. To shi zan bar wannan aikin ma zan je in same shi. Gaskiya ka same shi. Ba komai dan yanzu na fito daga gida ne ma zan je baki. A ƙara hakuri. Ba wani abu. Kaukar aiki fa yake wannan fa duka ka kawo su. Ba wallahi tallahi. Ko kira ka ai ne ba fa zan dauke ba. Ina wallahi ka zo ba na bai wannan ka ai su mun ne. Na gode ba ba wani. Zan yi kokari. Yawa. Ba komai. Amma wannan lamari ni faɗa kan da Allah. Ya za a yi ruwa kuma ya zo zauna sai rantsi da Allah shi yanzu yana da bayan mun san abin da ka zo kai waka yi za ka zo kai waka nan na gangara karin gangaren kwari ban same ka ba na biyo ta majalisar bakkana sannan na je har gidan ku baka nan kai baka da mutunci wallahi daman ina neman ka na rantsi ma da Allah baka da mutunci na rantsi da Allah ya kuri kanare ai da ka ganna nan ban juma da zama ba wallahi ga ka wannan bai shafen bane amma dai koma mene dai anan dai ina Allah in ga mai cincin ko mai awara ko kuma mai alababa kaga dan alama don mai alababa ta ci a titi koma dai zauna dai in yazo duk jawabin da za yi no bayan na taba hana baba dashi dan halak kenan san zaman ba zai yi ba ai dai ka ba hankali ai na san ana tare ana tare biyar ko siyala baba ta shi kenan siyala baba ta ce Allah sarki to wannan ya rike kamar bai amma dai kar ka manta wannan da tau da kan hada su gaba daya ko ba wannan ba ina jin ka magana zan maka ruwa baka da mutunci na rantse da Allah wallahi baka da mutunci da kai na ta fado kenan a ce kai kullun kana kan bin kanuwar Jabir kai baka da mutunci a ce ruwa yanzu kai dama haka ka rayuwar ka za ta kare ni da Jabir ban riga mun san halinka baban Jabir ba maganan da bai ma baka daina kula yarinya nan baban ka za a yi ba an san halinka fa ruwa ba uban da bai san ka ba fa a ƙauyen nan ni dai na gaya ma ba kai ba wannan yarinyar na rantse da Allah tunda kai baka da mutunci wallahi yawa tun wuri ma in za ka daina bin kanwasu ka daina bin kanwasu na rantse ma da Allah kwata ka daina bin kanwasu wallahi yawa ni kaga tafiya ta kuma wallahi ka biya ayya wallahi ka biya kai ba kudin ka to yanzu dai ba komai zan yi tunanin akan haka yanzu kai yaro nawa kudin ka kai ka ji ba bai ban lissafi ba yanzu dai rike dai yanzu nan tukun dai ka ɗara akan wancan
Allah ya san da aiki. Yawwa. Ina kwana. Na kwana. An tashi lafiya. Ya kokari. Madalla. To wani abu yana bani mamaki. Ya wai na shigo can zai zo samu kina ta ayyuka wace ke aiki wa san da aiki. To ne ba na kawo ki gidan da dinki aiki bane. Kina ji na ko? Kin ji ko? Ni ba na kawo ki gidan da dinki mun aiki bane. Yawwa ba na so ki sake jikinki kamar a tamfar a gidan da aka haife ki. Kin ji ko? Saboda kin ga mahaifinki makwabci na ne. Kuma amana ya bani ki. Kin gane? To ba zan so ga wani ba zai wahala da ke gidan nan so. Kin gane? To magana nake ga miki kenan. In kina so zaki dinga wani din jikinki ne to kuma wannan daban ne. Amma dai aiki a gidan ne ba sa ki bace ki aiki ba. Yawwa kuma duk abu ne kika gani ya kulle miki a gidan nan to ki sami ne ki gama. Kin ji ko? Ko akwai wani matsala ne? Ba wani matsala? To Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Wannan furjin akwai abubuwan da ciki? Wannan furjin akwai? To wurin shigan jan ko abu babu komai? Ta zan je makota. In yayin ki yanzu akwai abincin shaɗaki ko masa. Ta fita ne? A ni ba ma da yanzu na shigo ba. Kai. Ina da tilis ba. Abinci kuma? Hawa, kan wata bar ma wannan. Ni na ci abinci a majalisa. Ke bar aikin nan ma. Akwai magana da zo ga ni. Wani iri kenan? To ke me yasa iran samari suka zo gurin ki baki da yawa? Ai ya sai ka fara yi. Sai na fara yi? Ka kawo mu kanta ba? Okay to shikenan. Allah ya taya mu zabi. Amma na yi alƙawari insha Allah zan nema mu. Ai za ka shi ne na. To shikenan ba ku. Allah kai mu lokaci. Kai sannu fa sannun ku da zuwa. Salamu alaikum. Uwar gida ina uwar gida? Assalamu alaikum. Kai sannun ku da zuwa. Naja'atu ya kike. Kina nan abun ku shiru. Suna Ja'atu ƴan mata. Baba ina kwana. Kina da Gida ba dai mutum riga da sun. Su lafiya. Lafiya lau. Mun same ku lafiya? Lafiya kalau. Ya kwana biyu a zafiya sanyi. Yawwa. Naja'atu. Kai. Allah an sha hanya. Ki kawo musu ruwa. San da zuwa. Wato kullum ina ganin hanyar garin kaman ƙara tura shi ake gaba. Allah sarki. Kullum ina ganin kaman garin na ƙara tura shi gaba. To ka san ƙauye sai a hankali. A gaskiya ka. Gaskiya kuna kokari. To ya za mu yi kuna kokari. Inda Allah ya aje mutum. Ya gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai sannan mu da ya gona. A sai godiya. Amfani da bana alhamdulillah. Gona alhamdulillah. Sai godiya bana kai. To alhamdulillah. Sai godiya. Ina ce da duk wani amfani da suka bani ba wanda aka samu matsala. Sai godiya. Ai bana ma ƙara aure zan yi insha Allah. Za ka ƙara aure. Alhamdulillah. Alhaji ga ruwa fa. Da ruwa haka. To masha Allah. Ruwan namu ko za ka yi amfani. A ba da to dole da. Bismillah. Alhamdulillah. Ya sha ruwan namu. Ai ba zan taɓa mata da gida ba. Ai mahaifa ta ce kawai. Ina man sai. Na'am Alhaji.
Na sha ruwa alhamdulillah. Wato abin da yake take da batun maganar nan ne tun kwanakin baya muke yin ta da kai. Na'am. Da batun maganar yaran nan ba? Na'am. Shine na ga ya fi dacewa wannan karan in tafi da wannan yaran in tafi in je in sauke nauyin da aka daura mu. Gaskiya ne. Kisa ne tunani ce to kurin zuwa wannan karan mu samu mu tafi da shi. Allah sarki. To ka ji dalilin zuwa nan ke. Gaskiya babu laifi. Yawwa. Gaskiya babu laifi. Yawwa. To Alhaji ai wannan karan kan dole ne in baka dama ka tafi da yara. Yawwa. Saboda ai iya bakin kokari kai. Sannan kuma ina son yaran nan kamar me. Baya da na iyali haka zan yi hakuri da na. To da me ai dukan muna so amma dole ne nauyi ne yake kan mu ai. Gaskiya ne. In mu soke wannan nauyin ba kaga ba mu san ran da rai da halinsa ba. Gaskiya ne wannan. Yawwa. Gaskiya ne. Yawwa. Uwar gida. Za mu ba shi dama ya tafi da wannan yara. Ya kamata gaskiya. Yawwa, da zo wuce. Ba mu zo na shi. So ke zo na shi. So, yanzu su da Zona. Bismillahirrahmanirrahim. Galili, maganar da ta gaya maka gida ba. To anan ba da ka gaya ba. Abi ka zo na a ofis. Kaga ka tuba da mashi ofis ne. Kai kaga alamun wasa shi kuma wasu. Ba da ke shi da bayan shi ba. Shi kar a yi masa shi ke ka gane ko wannan shi ne sakatare na bashi yana da zaɓar ba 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 kai sai ka mishi da to ka shi kai wasa a gode kai wasa na gode kawai da kai shi saboda ka sai ko wanda da ya taso ka nemi na waya da kai to shi ba na son masa shi ka ji ko to mu ai da Allah ya barka masha Allah ba ka yi iyaye ba sa ka sai ce abin da ka ji wasu fayil wasu fayil ai ina fara baka bayani ya fayil din da suka taru tukuna zaka sha mamaki ka ji ba buhu wanda bai zama sirri sai a kai to da ka ga wasu ba to suna nan ai ba ya sai kawai dan akwai bayanan da ya kamata mu maka ka yi sai wannan fa zan yi zama wani sunan kwa shikenan tashi mu da Allah sai wajen ba zai tun yanzu a ya ga gani sai a gani ba ya ko ba ka mutu a cikin wani bane dole ka kawai sai mu dawo daga baya sai mun dan dudu abin da zan duba ba ni kan ne ya zo mana yar albarka. Nishin me yake faruwa ne naga kwana biyu baki a zuwa gidan Alhaji sai kuma kike dawa da wuri. To matsala a gidan da abokin aiki naki ko kuwa dai yar gidan? To, kina ji? Talauci ba wasa bane. Kina jin wannan magana? Saboda haka komawa gidan Alhaji Sunusi da aiki suna da. Kina fahimta da kyau? Saboda duk abin da zai same ki a can ya same ki, duk abin da za a miki a miki, ni dai bukata. Idan gani Allah waye ke din ganki fita. Domin da ke gana ina da ni fa da fitar ki nake ji da ita nake gani. Domin na gani ba abin da nake yi in gani Allah ya waye. Sai dai wannan inuwar in ta kaurace sai in koma can, in ta dawo can sai in je can. Ko? Kina zuwa aikin nan da ai daɗi kuma yarinya lokacin ɗaya kina ganin matsala. To ni ki daina ganin matsala da ke ni in dawo gani ko me? To kina ji? Komin matsala ba ta kai in zauna ban sa komai a cikin na ba. Saboda haka wajibi ne akan ki ke za ki yi haƙuri ki koma da aiki. Duk abin da ke miki kawai ki yi haƙuri. Domin ko na gashi na zauna a duniya akan haƙuri ke. Kin ji ko?
saboda ka kin ga jatumar ki akan irin yake hakuri muka rabu da ita mata ce Allah haɗan ba mai hakuri ba ita bata iya jure hakurin babu ba ta da hakuri haka Allah ya yi ta amma ke da Allah ya yi ki da kina jin magana ta to dan Allah dan Allah ki hakuri kuma gidan Allah ki so ya yi kin ji ko yarinya alhamdulillah Allah ubangiji ya miki albarka domin duk babun kan Allah maka arziki da ya irin ki to alhamdulillah mutum zai ji sauki a zuciyarsa saboda haka iya ki Allah miki albarka ne shi zama haƙuri kamar yadda ka faɗa kai haƙuri ka zama da ita da tsakanin yanzu kun ga nan ba da a ce kun ga nan mace a cikin gida ba a wurin zan ke kuma sai ba a cikin gida hakan ba ya ba ki mani da kai to alhamdulillah to yarinya ki kawo babbar magana wato magana aure kafin ki taki sai da kika ji nayi magana akan mahaifiyarki ba ta da haƙuri mata ce wanda bata iya jure talauci ba akan haka dai muka rabu da ita to amma tunda kin yi magana akan zaɓi kika bani na ji daɗi sosai ko dai na ƙara aure ko kuma in dawo da mahaifiyarki to alhamdulillah zan duba in gani tunda zaɓi ne amma ko ba komai dai kin son dawo da mahaifiyarta ki ko jan yarinya to zan duba in ganin Allah yadda to Allah miki albarka kin ji ko da yake Allah miki albarka a zan dawo da ita wallahi zan dawo da ita in Allah yadda kawai ki jira in ki da kyau yarinya na gode ko madalla Allah miki albarka yarinya Allah miki albarka yarinya zaɓi ne don yarki ne